lafiya lau. Wallahi taro ne da mu kuma na fita kunya. Haka. Kuma na ga manyan mutane suna kawo ma kaya. To ni ina son kayan da na sa su a ce wancan din wane ne. A san wannan ne ni. To, ni kaya da ba nawa ba, ni da ake ban wanki da guga idan na ɗauka na baka ko me ya gani a jikinka kuma ya zami. To shi kada ya taɓa ɗinka irin wannan? Kai shashashan? An taɓa yin yadi kala ɗaya dan mutum ɗaya? To, amma dai ka san me kaya dai na gane kayan shi. A'a. In za ka ara mun ka ara mun. A'a, ai ba wani maganar ara ma ba. Ki kalla ka bara kun za ka baka. Ba zan bayar ba. Ban bayarwa. A'a, kar san min wannan. Ban ba, dai na nuna min yatsa. Billahi lazi zan ya mutsata. Me? Yatsa taka. Kana ganin cinta kenan. To kai kana gani da kofa. Ka ci za a kawai ne ma na zo gurin ka. To ai da ba. Ba ne ma ka zo guri na ba dole kai hakuri da ni. Ko ban bayarwa. Ba za ka ara mu. Ba zan ba da su ba. In na ba da kuɗi na ba. A shi kenan to, in dai ka ba da kuɗi ɗan dama. Za a ban? Shasha. Nawa zan bayar? Ka naira 1000. Cash naira 1000. In na ba da naira 1000 har kayan gyatumar ka za ka haɗa mu? Har kayan gyatuma ta? To, 1000. To, kai. Zan ba da 500. 500? Kawo. Kajiyan zaben ba Yawwa, kana ɗaya. Ba ni kayan, ka ba ni kayan. Na dawo sai mu haɗu ba da 100. Ai ba zai ce ba gafiyar ne ba. Ai sai an ban na dace. Idan na dace sai in miƙa. Ina ko zan yi buroshi. Ai wannan baki na kana jin kwataka. Shi kenan ko? Ɗan dana haka ko? A no, ke tsaya nan. Kana ganin mutane kuma kayan wani jigina ba ka wani suna ba? Wannan shi ne old bodyguard ne. Bodyguard? Kai, yayi? Haka ne. Ya gani? Ai, idan Allah ya sa ba mu shiga mitin ba, don mu shiga mitin mukan yi sati guda da president a muna mitin da shi. Idan har ba mu zauna ba, next week zan da. Mun kuma mun zauna sai offer. Ina motar kare. Motar mun sa wannan layi na ku ya cika ku zuzubo. Ni da na zo dan hada wani galam na je motar ta wannan nace no. Da yake motar ba ta shiga irin wannan lungun bane. Shine yasa kawai na ce fakin din ta ce. Direba yana ta wajen mota ko? Yana ta. Shikenan. Yawwa. Sun shiga. Mai ne da muka tura shekarar jiya muka tura mota 1,386. Yadda kudin su shigo gaba ɗaya an turo kudin. Kudin ne? Ina ruwanka? Kuma ba ka zo kana ana magana kai ana haɗa ido da kai ɗan kuma ba. Shi kenan zai ishe ki kuma. Mutum da ɗan kama da. Ina? No, ba na son ki wahala ce. No, Allah ki koma. Ki koma Allah. Ba na son ki wahala Allah. Wala ba na son ki wahala. No, to. Mu je mana. No, kira mana. Kaya da kuɗi ƙwarai kuwa. To billahi allazi la ilaha illa huwa kayan nan na wanke suna nan na shanya. Ba su samu aikatuwa ba. Amma dan Allah dan annabi kai hakuri. Zuwa gobe insha Allah za ka samu kayan nan. Kai fa kita kwaci ne kai mun ma kake zo da mun karanta. Kuma yanzu ka zo ka ce mun ga yalla bai aiki ne yayi yawa. Ka ba san kowa yake. Wannan kuwa. Dan ban ci zarafin ka ta kayan nan. Kuma kana da Allah. Yalla bai kayan nan kai hakuri babu su baka nan amma idan Allah kai mu gobe. Maka ka san halina. Ba na son amfani da irban dina da cin mutuncin mutum. Kai mun waya da kin da kace zo ka kwarai kuwa. Dan haka ka dauko mun kayana ko nan kai bashi. Wato kayan na an samu akasi. Billahi allazi an samu akasi.
tun da na kai su tun da na wanke su na hanya ayyuka ne sun min yawa ina kayana zan ɓata wa rai na yi ma magana kayana gana mun shiri ne gana ma hausa idan ba gana mun kayana ba idan ban raina maka hankali a nan gudun ba Allah bai ka zan ta wajen cin kayana kaya hakuri ina kayana kayan ka kaya hakuri na ba magaji ina kayana ina kayana na ba da addu'a a dauda gaya masa ya cire kayan nan idan ba ranka zai ɓaci ba Allah ya ba Allah ya cire kayan no a ina ke fadin na cire cire dai na gaya ma baby thank you very much ai ina nan kai ina wallahi zan mutu za ka cire ko yanzu za ka ina baby shikenan nagode in kai ka san waye ni shi ka san waye ni ba zan nuna masa waye ni sai mu kare wala ba to za ka cire ko in fije ba hankali ba baby thank you very much baby baby thank you very much sai mun za ka cire ko okay to ba hankali to baby baby ai za ka cire ko kuma ban kana dole sai mun kana ne na fi shan iska ma ni ce to farar kuwa sai da nace ban ba ka kayan nan ka matsa dai na ba ka miƙo cire mun wandan ni je na dan ce maka wanda ya ne haka wallahi dole ka san da mutum za ka cire ko kuma in fige shi baby thank you very much baby ki kawai dama duk da bane kake kai ma kana da gidan mai kana dama duk ƙarya kake duk motocin nan dama duk ƙarya an san ko gina ba ta mun lokaci amma Allah ya yi tsakani na da kai mayaudari kawai kawo an kita kalmun ka rike ta kalmar ka hannu ko rake baci sai da na ce ban ba idan mu tafi dallan wala wawa kawai manager Ibro manager NNPC za mu koma gidan su NNPC NNPC Alhaji ta ni ne NNPC Allah ya kiyaye ka mana da NNPC Ibi ka ba mu kullum a jikin wanda? wallahi na ba Ibi sai a buge kofan kenan sai da buge uwarka wallahi ruwa na taimaka kuma to ai da man na jin hawaye tunda ta haifi rabu to yau kuma abu akan wawa na zai kare kenan saboda an kama shi ko ai ba shi fara yin abin kunya ba to amma ba abin kunya da ya fi cikin azumi a cikin azumi watan ibadar Allah a kama kana bidala Rage, ai na ɗauka da wannan da mai kayan nan ya zo wallahi zaka mai haba wannan kato ko faɗa za mu da shi mai zan ɗauka nan
duka ma nan ba jinsa zai. A to amma fankan ba ta kilishi ai. Ba nan take ba. Yana danne ni wariya za ka yi. Ha ba wallahi ba zan gudu ba. Ha ba. Yanzu ka ga abin da za a yi ko ɗakin nan. Amma ya kunya ta ni wallahi. Yanzu amma za mu kowa abin yarinyar nan saboda ba za ta ba ta gane ba. Yaushe. Kawai ka ce ni an mun taransa. Taransa ka koma ina. Na koma ina kai ni na ga ne ma kake kamar da ni wannan mahaukaci. Za ka mai da ni mahaukaci ka kana gaba kana mun da ni. Wannan ai wulakanci ne. Ya hakuri bari in je in duba muku. Allah na bude daki nan wallahi in baka bar gidan nan ba ka tsiri ne. Ba ku Kai kaga kowa mai kama gaban sa kawai mu rabu. Wallahi mu rabu kawai ba ni ba kai. Mu rabu ka kama daki na ba laifi bane. Mu rabu. Amma dai ba za ka ma bari in je in duba kullum ko yana wurin magani. Easy. NNPC manager. An faji kunya wallahi an ji kunya an yi biyu da ba an kama hida mace ni kuma an cire min kaya la amma fa ni da sauki tunda ba da yarinya